kulika ni na kulika sai kace wanda aka kai na asibiti na gama jiya a ce ka sallame ni to kuma na kulika ba maganar haki na babu na kulika dije ka inda kai ba dan neman arziki bane kula kulika kai dan neman arzikin ne kai dan neman arzikin ne to kai arzikin kake neman kai gurin yan sanda kai ka isan kai ka gurin yan sanda ni ma dan sandan kai na ne shine nace kai da gurin yan sanda in ka ga mutun yana dauko dan sanda fun karfin sa akai amma da karfi na da wayewa ta da hannuna lafiya kalau nake in dauko ma dan sanda sai dai abu wallahi barin ga yama amma tunda haka ne mu muna nan zan nuna maka cikakken dan duniya ne ni cikakken dan tasha ne ni zan nuna maka cewa ni din nan da kake gani na wallahi ba karamin sallaman me zan nuna maka iyakar ka zaka ga abin da zai same ka me zai same ni me zai same ni ban zai cin wofi nawa na tabakawa kwakutawa ya zo na bashi babur da shi i furin fuji ma kai da nasa banda ma haya haya an cuce ni har da ka zo kana wani halar dorayi nan ya zo zai rikice zai min kuka na sai motar na bashi shi ma tsirin nasa ta shi wuce haɗe an fuska har da ka zo kana wani ne wani abin nan yawwa an ci cikin birni gidan nan bace kaza mutun i Allah yana kallon sa wallahi kuma ko mutum ko mu dade za a je a tarar da Allah Allah yana nan a madakata kuma mutun dizzillazillan sa bai isa ya gujewa Allah ba ko ai rayuwa ce kuma ayi magani ha ba mai gida me haka ne ka shigo kana ta bambami mai yuwa tun daga kan mararraban nan ka taho kana ta bamfaman bambami wallahi ni bacci nake ma ka tashe ni na firgita ba dole ki ji ni ina bambami ba dole ki ganna a cikin wani yanayi ba na rayuwa dole ki ganna na shiga vibration network ina ya dauke ba service a jikina ka zo kai wa mutum wahala ni ne fada can ni ne rawa danan in je in yi wa mutum wahala ina tunanin wai na yi gaskiya na zo na debo kudin nan na zo na sojan hayan nan na zo na baka maimakon ka duba Allah ka sallame ni haƙina haƙin dan adam wallahi mutane da sun san menene haƙin dan adam da sun kiyaye komai zakai Allah ya fi ma wallahi banda hakin dan adam na rantsa da Allah hakin mutum ba ni za ai wacin mutunci ai warashin mutunci a cikin garin nan ni za ai watsiya ni na fada maka har gobe ƙara tuna sar da kai nake yi cewa duk abin da ya faru mutum ko haya'inci ko yaudara ya maka ƙarya ka dinga yin hakuri kana yayyafa zuciyar ka ruwan sanyi shine mutum zai ci ribar duniyar nan fa me a cikin ta hakurin nan dai shine dan Allah ka dinga yin hakuri ni da na sani ma boye kudin nan wani irin boye kudi kuma gaskiyar da kai ita ce ribar ka shi da ya rashin gaskiya ya je can ya karata dan Allah ka dinga yin hakuri shi yafi kawai ba komai ni duk abin da nake yi aka ce min Allah aka ce min Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai na sauka sai na saduda sai na likira ba komai amma haka aka zo aka shirye tafiya kwanan nan naji kusin kisir din za a shirye tafiya tattatacin amana ga wanda ya kamata a diba ai tafiya da su kasar wajen nan haka aka zo ga kinan nan za a zo a dauki wasu wanda bai kamata su tafi ba mu a ga mana tafiya aikin kawai ina zuwa kuma tafiya zan yi inje in san samu miki mai kin san na Allah baya kariya to shikenan Allah ba da sa'a ai ni a rayuwa bana san in tutu wani ko in shiga hakin